assalamu alaikum barkamu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka yau insha Allah zamu yi muku bayani kan yadda za ku adana hotunan ku akan email address ko kuma gmail address ɗin ku so da yawan lokaci zaka ga ka gama tara hotunan ka a cikin wayanka hotuna masu muhimmanci wani lokaci ma zaka samu ko ka ajiye su ne dan tarihi haka so sai ka ga wani lokaci an sace ma waya ko kuma wayanka ta fadi ko kuma a'a formatting din memory kai bai misa ko kuma a'a memory ya lalace to ayo insha Allah zan kawo muku dashen wannan matsaloli da kuke fuskanta ko wani hanya da ake bi a ajiye dukkanin hotunan mutum a email address ko kuma gmail address ten da duk lokacin da ko da canza waya kai duk lokacin da ka sayo wata wayan ka sa email address ɗinka akan wannan wayan to dukkanin hotunan kan nan za su dawo cikin ikon Allah kuma za su dawo da quality ba tare da sun rage quality kaga ya wani dishi ba a'a yanda ka sa to haka zaka samu so ayo insha Allah zan yi mana bayani dalla a cikin wannan video so domin kasancewa da mu sai ku danna mana subscribe sannan ku danna mana like ku share dan yan uwa su amfana da wannan abin da zamu karantar a cikin wannan ko kuma abin da zamu nuna a cikin wannan video yawa to da farko ya zama kana da data ya kasance kana da data sai ka shiga cikin Play Store dinka so ga Play Store din nan zai shige shi so bayan ka shiga Play Store kana shiga Play Store zai nuna maka sorry kana shiga Play Store zai nuna maka face kama haka to ga wurin da aka rubuta search apps ga alaman wurin search din ko jo sai ka danna sanin wurin so kana danna sai ka rubuta Google sai ka rubuta Google Drive so kana rubuta Google Drive zaka ga gashi nan sai ka search din sai ka danna search kana satin za ka gan shi ya fito gashi anan nuna ya nuna min download ya nuna min open da yake ina da shi to kai kuma da yake baka da shi zai nuna maka open zai nuna maka download sai ka shiga download ko kuma ya nuna maka install just for wannan ne sai ka shiga sai ka danna install akan shi so sai ka dan jira bayan ya gama download ya gama install idan ya nuna maka open kamar inda ni ma ya nuna open nawa anan gurin to shikenan sannan kuma har idan dai already kana da shi a wayanka zai nuna maka update ne zai nuna maka update so idan ka so zaka iya danna update din sai ka updating din shi da yake zaka samu sun gara wasu features a ciki idan kuma baka so ka updating din shi kuma baka da data da yawa just kana iya ganin shi har idan ya nuna maka update din that means kana da shi kenan normally dama yana zuwa a cikin wayar mutane already har in dai ka sayi waya zaka samu ya zo da shi to amma zai iya yiwa ko an cire da sauran shi shi yasa zaka ga Play Store din ka danna ka rubuta kai just ka duba haka idan kuma ma ba sai ka idan kuma baka so ka zo Play Store ka duba zaka iya zuwa kawai ka danna searching a cikin wayanka ka danna drive kaga already ni ina da shi so idan akwai a wayanka kai ma zai nuna maka kawai kana da shi so bayan ka downloading ya nuna maka wannan open din to ba karka shiga open din bayan ya nuna maka kamar haka to karka shiga in dai gama downloading kawai just shi kenan idan ma ya nuna maka update ne to kawai just sai ka bar shi in baka so ka download din shi just kawai sai ka fita in dai ka tabbatar da kawai yana cikin wayanka sai ka zo cikin photos ɗinka sai ka ga cikin photos ɗinka misali gashi ni na shiga cikin photos ina so a ce waɗannan videos ɗin su ne waɗannan hotunan su ne nake so uploading ɗin su a cikin Ajiye sa su Ajiye ina ajiye su kawai just to zan danna ne kawai dan daɗe da hannuna haka sai in yi makin ɗin su misali suna da yawa sai makin ɗin su to ni kawai just ina so in sa misali guda biyu ne kawai wannan just gwada nake yi kawai to sai ka zo inda ka rubuta share ɗin nan dan da ka rubuta she ko jo sai ka danna she so bayan ka danna she zaka ga wasu abubuwa haka to sai ka dan duba zaka ga inda ka rubuta mo kamar haka kan da ka rubuta mo bayan zaka yi shiga inda ka rubuta mo to kawai sai ka danna akan mo din so kana danna akan mo din zai bude maka wuri kamar haka to kaga ya bude maka wurare da yawa anan haka to sai ka duba inda ka rubuta drive gashi ka gani anan ni gashi ya rubuta mun drive ina anan so sai in danna kai so ina danna kai zai kai ni cikin drive din so kun ga shafin da zai nuna kenan bayan na danna wannan wurin so waɗannan su ne hotunan da na zaba kun ga hotuna ne guda biyu ga ɗaya ga biyu so waɗannan su ne hotunan da nake son uploading din su a cikin Gmail din sannan kuma abin da ya kamata ka lura da shi shine idan ka zo nan akwai inda aka rubuta account ga inda aka rubuta account nan gurin na rubuta account gashi email ɗina ne Dauda Abdullahi 03@gmail.com so idan kai ka zo idan ba email akan wayanka so zaka danna ciki ne idan ka danna ciki haka to zai baka wurin da zaka sa dina maka Google sai ka danna kan Google din zaka zai ce maka ka sa email ɗinka idan ka sa email ɗinka zai bukaci ka sa password ɗin email ɗin shikenan sai email ɗin ya hau kan wayan kenan so bayan ya hau kan wayan kawai zai dawo da kai nan gurin to sai ka zo ka danna idan kuma already akwai email a wayanka
sama da guda daya ko sama guda biyu kawai don zaka zo ka zaba wanda kake so ne ka sa akai misali kun gani akwai Umar Musa Suleiman akwai Dr. Abdullahi akwai kasu email da dama to sai ka zabi wanda kake so ka sa a ciki idan kuma dama email guda daya ne a wayanka to ba ma sai ka shiga ba kawai kana zuwa kawai zai nuna maka kamar yanda ka gani anan zai nuna maka email ɗinka anan kawai shikenan kai tsaye kawai sai ka zo ka dinna safe ga inda aka rubuta safe na inda aka rubuta safe kawai sai ka zo ka dinna safe to kaga prepare to upload kaga your two files are being uploaded shikenan kaga kare ka aje su a Google ɗinka duk lokacin da ko wayanka ka set da wayanka ko ya faɗi subhanallah ba a son haka to ko kuma makamancin haka duk lokacin da aka ce ba wayanka wurinka ka sai wani waya daban to kana sa email ɗinka kawai shikenan duk hotunanka zaka iya dawo da su cikin kwanciyar hankali